Masu ruwa da tsakin daga ƙarƙashin inuwar jam'iyyun siyasa daban-daban kamar su PDP, ADC, PRP, Vote Party da dai sauransu sun bayyana irin ababen da za su sanya a gaba idan Allah ya ba su nasara a zaben na watan Fabrairu ne yayin taron da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya ya shirya don ji daga bakin dukan waɗanda suka halarci taron a game da matakan da za su ɗauka don tabbatar da an cimma ƙudurorin nan 17 na raya ƙasashe wato SDGs idan aka kafa sabuwar gwamnati. A jawabinsa yayin taron babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Mace Shimale, ya bayyana gamsuwarsa da yadda dukkan jam'iyyu da suka amsa gayyatar ofishinsa suka mayar da hankali akan samar da mafita ga matsalolin da ake fama da su a ƙasar. A maimakon zagi ko cin mutuncin juna, yana mai cewa ya ji daɗin yadda dukkan jam'iyyun suka fayyace inda za su ba da ƙarfi idan aka kafa sabuwar gwamnati. First of all, we were very pleased that at least 8 parties came to discuss with us at the UN how they see the SDG agenda and what they see as priority. There is some consensus across parties on what the next government and president needs to focus on. Education, revitalizing the economy is a priority. Thinking through what federalism means and how a federal government can effectively work with state government. So I'm encouraged that we had today an issues-based discussion. Comrade Muhammad Bello Ishaq, mataimakin kakakin jam'iyyar PRP na ƙasa ne, kuma ya ce to mu dama dai jam'iyyar mu an gina mu akan abubuwa ne ginshikai guda 5 wanda na farko shine girmamawa ko kuma daidaito na kowane dan adam, saboda rashin daidaito shi yake kawo rashin adalci. Na biyu kuma shine cewa yaya za a kyautata wa kowane dan adam. Akwai na uku shine genuine federalism. To kowa ya sani abin da ya jawo rashin tsaro shine lalacewar shugabanci da kuma rashin adalci. Amma duk lokacin da za a samar da shugabanci na kwarai da cigaban tattalin arziki, to insha Allah matsalar tsaro zai zama tarihi. Za mu samar da jagoranci na gari, cigaban ƙasa, haɓakan tattalin arziki da kuma cigaban su kansu 'yan ƙasa din. Jam'iyyar PDP ta sami wakilcin Mrs. Agape Krema, shugabar sashen kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje na kwamitin yakin neman zaben PDP din, kuma ta bayyana cewa idan suka samu nasara ɗan takarar nasu Atiku Abubakar zai fara ne da tattara sahihan bayanai a game da yanayin da makarantun ƙasar ke ciki don ɗaukan matakai da za su inganta fannin. Our candidate is looking forward first of all to see the state of the schools. When you know the state of the schools, you will be able to take decisions like being able to streamline the system. Alhaji Sa'id Baba Abdullahi shine babban sakataren jam'iyyar ADC a matakin ƙasa. Kowane ne ma Allah ya bashi ikon samun cin zaɓe ya zama shugaban ƙasa. Gwamnoni ne, sanatoci ne da sauransu. Dole ne su san abin da suke. Kuma abin da muka ɗauka priority shine education. Duk abin da za a yi in ba a yi shi da ilimi ba, ana samun akasin haka. Duk wani abu da za ka yi ko me muhimmancin shi in ka yi tanadin shi, amma in baka da ilimansa yakan zama duk aikin banza ne. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne kasar da ke tafiya a tsarin mulkin demokradiyya mafi girma a nahiyar Afirka wato Najeriya za ta gudanar da babban zabenta na 7 tun bayan komawa mulkin farar hula a shekarar 1999. Za a gudanar da zaben a Najeriya ne watanni kaɗan kafin kasar ta cika shekaru 30 da soke zaben shugaban ƙasa na shekarar 1993 wanda ake yi wa kallon mafi inganci, cike da amfani da 'yancin 'yan ƙasa da walwala kuma mafi adalci a tarihin ƙasar.